hiphopbeats.com. Prince MJ. Yaya Lagos. Ayya. Mun shigo gari, mun shigo gari, Prince MJ. mun shigo gari. Ku ba mu gun zama wallahi mun shigo gari. Mun shigo gari. Mun shigo gari, tunas mun shigo gari. Yeah. Muna da ra'ayi hip hop mun shigo gari. Aha. Mun shigo gari wallahi mun shigo gari. Mun shigo gari. Ni ina da sauri bana so na kai gari bare na je na kai mari idan gari da yan gari fa ba a nuna ra'ayi don muna da yan adawa masu nuna ra'ayi masoya na ta ce mu yi hakkun muna da tambarin da ba a so mu kai gari karkace da ni Ali don ina da hankali an hane ni cin kuli aha too nice. Yeah. Kai ku gafara waƙar ta mu yau da zafin ta cikin salo na rafin rigar su za mu yaga ta. Fuck the enemies in suka gan mu sai su mauce. Wai suna flow sai ya zamo kamar barin zance. To ku yau miyo a zo gaban dubu a tantance. Akwai Prince MJ zai sa ku duku kwarkwance. Amrabi Tunas aka DJ Tunas a Haimani ga BY. Ina Prince MJ. Together we can win a war against Niger rappers. Kai dai karka damu kawai Prince MJ. Mu je zuwa kawai. Mun shigo gari, mun shigo gari, MJ. mun shigo gari. Ku ba mu gun zama wallahi mun shigo gari. Mun shigo gari. Mun shigo gari, tunas mun shigo gari. Yeah. Muna da ra'ayi hip hop mun shigo gari. Aha. Mun shigo gari wallahi mun shigo gari. Mun shigo gari, MJ. mun shigo gari. Ku ba mu gun zama wallahi mun shigo gari. Mun shigo gari. Mun shigo gari, tunas mun shigo gari. Yeah. Muna da ra'ayi hip hop mun shigo gari. Aha. Mun shigo gari wallahi mun shigo gari. Mun shigo gari. Ku kuna ta bacci kuwa mu muna ta walking ana ta ba mu makin ko ina mu rising wayan muna ta ringin muna ta amsa calling kun riga mu tashi kuma kun je kun hangin mu muke ta shane mu cinye mic da rapping mu dora mata fanta cikin gari mu keta mu hau gado mu huta kudi su zo mu rubta to kamar da dadi plus din da zafi harufan da zaki tunda babu daci za mu ringa kanshi ko gari da daji daidai ne from Prince MJ aka Yayan Lagos Bin Music. To mu je zuwa ba komai forever ba God never.